بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم مسكن أفريقيا TV3 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة من دون اللوكسي بركة من ساكي سادوا أسكن شرنا بكم البركة وتسلم الله شرنا مكينيتم كو شيخ يوشع حنفي جبريل لتعريض نيجيريا domin tattauna akan hanyoyin da kamata musulmi ya san Allah subhanahu wa ta'ala da yadda ya dace bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala akan hanya madaidaiciya. A yau ma kamar kullum tare da malam wato Sheikh Yusha'U Hanafi Jibril da tare da Najeriya malam na sake maka a cikin wannan. Alhaji barka kade barkan mu da zuwa wannan shiri na fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ni da kai da masu kallo da saurare mu jagora ya shige mu na gaba. Malam idan masu kallo wasu mutane suna bibiyan wannan shirin wani sun ya kamata mu fara magana a tare har muka zo lokacin da Allah subhanahu wataala ya fitar da annabi Adam daga aljanna ya saukar da shi zuwa gidan duniya. Muke bayanin cewa Allah subhanahu wataala kafin ya saukar da su ya kasance yana magana da su yanzu kuma bayan sun dawo gidan duniya dole wannan maganar kuma wannan alaƙa ta kasance ta ci gaba. So sai Allah subhanahu wataala ya aiko da wahayi ya aiko da annabawa da sauransu aiko da saƙonni. Za mu so mana mu ɗauki bayani a taƙaice abin da ya shafi wannan isar da saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala ko sauko da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gidan duniya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Bayan haka ina jaddada sallama ta addinin musulunci ga 'yan uwa masu kallo da sauraro da kuma mai jagoranta shi Malam Habib. Malam Habib kamar yadda ka yi bayani cewa a majalisan da suka gabata mun tattauna akan wato abun da ya shafi wato halitta annabi Adam da kuma shigan shi aljanna da kuma yadda shi ɗan ya mashi wasu wasi har ya ci bishiyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mashi ci. Wanda sanadiyan haka bayan abin da ya gabata na ilimin Allah subhanahu ta'ala ya sanya cewa annabi Adam aka sauko da shi da Hawwa zuwa duniya bayan sun tuba daga abin da Allah subhanahu ta'ala wato ya kama su na laifi da shi wanda shi kan shi wannan tuban Allah subhanahu ta'ala ne ya musu ilhama فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. ya ba shi kalmomi wanda su ne malamai suka ce rabbana suratul araf can suratul baqara an dunkule a suratul araf aka bayyana rabbana in rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu amma ya dora musu wani nauyi cewa to yanzu ku sauka fa imma ya'tiyannakum minni huda fa man ittaba'a hudaya fala yadhillu wa yashqa. Don haka idan shirya ta zo muku duk wanda ya bi shirya wato zai rabauta. A can suratul baqara fala khawfun alaihim wala hum yahzanun wanda suka bi shirya ta ba su da tsoro ba za su taɓa bakin ciki ko damuwa ba. To wannan shine farkon ibtila'i da jarabawa da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa bayi. Kamar yadda kai bayani ya zama Allah subhanahu ta'ala tun da an saukar da annabi Adam Allah subhanahu ta'ala ya faɗi wata aya wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Babu wani wato annabi ko kuma wani mutum da Allah subhanahu ta'ala zai magana da shi ƙarar baki da baki a matsayin shi yana mutum sai dai wahayi ta hanyar wahayi ya aiko manzo ko kuma min wara'i hijab wato bayan shamaki baya ganin Allah ya dinga jin sauti kamar yadda ya faru da annabi Musa alaihissalam. To don haka sai zama tunda an sauko duniya kuma ana jiran wannan shiryan da sako na Allah subhanahu ta'ala na shirya to dole ne ya kasance akwai wani sako kuma da ɗan sako da za a turo. Ɗan sakon nan kamar yadda muka sani tun ana yawan faɗa mana cewa wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura wa alhakin kawo wahayi ga annabawa gaba ɗayansu shine mala'ika Jibril alaihissalam shine wanda ke kawo saƙonni zuwa ga dalilin da yasa kuma mala'ika Jibril ya zama shine
saboda shine ashraful mala'ika, shine wanda ya fi ko mala'iku gaba ɗaya daraja, shine ƙololuwa a cikin mala'iku. Sai Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe shi ya kasance shi ke kai saƙo. A ɗabi'a ta ko ɗan adam a ƙa'ida, saƙon da yake da muhimmanci, kana da messenger da zaka tura abubuwa, amma saƙon da yake da muhimmanci wanda kake so a ɗaukan matakai, wanda kake so lalle ya isa yadda yake ba ragi ba ƙari kuma cikin lokacin da kake so ya isa, ko a ɗabi'a muka kan zaɓi wanda ka fi yadda da shi, kuma banda yadda yana da duk wani skill ko kuma ƙwarewa na da abubuwan da ake bukata. Idan na ƙarfi ne, idan na smartness sauri wato zafin nama ne, duk za ka yi. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗi, ya siffanta Jibril cewa allamahu shadidul quwa dhu miratin fastawa, wato wanda ke da tsananin ƙarfi shi ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, shi ya koyar da shi. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya faɗe shi cewa sannan dhu mira, me haka ya ƙara siffanta mira ƙarfi, wato bai da wata tawaya ta gaba wadda za ta sa ya samu wani nakasu na wato iya isar da sako. Wanda wannan sako ma ya dauko shi ba wani interruption zai iya samu, Allah ya wadata shi da ƙarfi wanda zai kare wannan sako. Sannan bayan haka muta'i thumma amin. Can a mala'iku gaba ɗaya kowa da'a yake mashi, ba shine wanda zai bada oda ga mala'iku gaba ɗaya su obey. Sannan amintacce ne wajen Allah subhanahu ta'ala da wajen mala'iku. To amma ita ɗabi'ar wahayi da Allah subhanahu ta'ala ya zaɓa akan wannan, ita kanta ba wai haka ake kawo wahayi ba, duk da wannan ƙarfi na Jibril wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shi lahu 600 janah, yana da fiffike wato 600. So kuma ya taɓa ganin shi ya mamaye sararin samaniya shi kaɗai, mala'ika Jibril. Duk da wannan darajar da ƙarfin, amma wahayi in za a turo shi da matakan tsaro kuma ake turowa, banda wannan da matakan tsaro ake turo shi. Can cikin suratul qul uhiya alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Don haka Allah sa ce shine masanin gaibi, ba wanda ya isa ya san abun da ke gaibin nan sai wanda Allah ya faɗawa ya sanar da shi. To waye ya sanar shi illa man irtada min rasul, sai zai zaɓa wanda ya yarda da shi cikin 'yan sako, shine Jibril. To kuma yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, a gaba da shi da bayan shi da gefen shi za a sa wato runduna wadda za ta ƙara ba da kariya, wasu bataliya da za su bi shi har akai an kai saƙon Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yake cewa sahabbai sun ji wata ƙarar ce Jibril ne yake saukowa da wasu ayoyi Fatiha da ƙarshen suratul Baqara. Ya ce tare da su an sauko da mala'ika 70,000 don su kawo saƙon Fatiha da amanar Rasul, wanda ba wasu taɓa saukowa duniya ba sai rana. So wannan yana nuna muna, ƙara nuna muna girma da matsayin Allah SWT da kuma matsayin wannan fasaƙon da ake kawo maka, wanda musamman mu al'ummar musulmi, al'ummar ƙarshen al'umma, mu babban saƙon nan shine Qur'ani. Shi ne ake ɗaukan ma irin waɗannan matakan. Ji wata sura ce da wasu ayoyi biyu da kake karanta mala'ika 70,000. Mala'ika ɗaya ɗin ne Allah SWT ya sa shi zai iya jice duniya gaba ɗaya ƙarfin shi, amma har an turo 70,000 don ɗaukan matakai. So da haka wannan shi ne wahayi wanda Allah SWT yake turowa zuwa ga bayan shi. Dole ne mu yi imani da cewa akwai wahayi. Dalilin da yasa za mu yi imani akwai wahayi shine Allah SWT ya faɗa mana a cikin wancan ayan cewa baya magana da kowane mutum kai tsaye, sai dai ta hanyar ɗan saƙo ko kuma bayan shamaki. So don haka tunda baya magana da kowa kai tsaye, dole ya kasance akwai abin da ya sai halicci duniyar nan, akwai abin da yake so aiwatar a duniyar nan, kuma ya faɗa mana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ya faɗa a wurare da dama cewa bai yi duniyar nan don wasa ba. وما خلقنا السماوات والأرض إلا بالحق وما خلقنا السماوات والأرض لاعبين. Ba mu halicce su da wasa ba, mu halicce su da gaskiya, don a tsaye da gaskiya a ciki. To akwai abin da Allah SWT yake so a bayan ƙasa. To tunda akwai abin da yake so a yi a bayan ƙasar nan, kuma baya magana kai tsaye da mutane, dole kasance akwai wani ɗan sako
wanda mun faɗi siffar ɗan saƙon yadda aka zaɓo shi domin ya isar da saƙon nan. Kafin imani da wannan wa'ayin akwai magana imani da su kansu wannan mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala ke aiko su. Gaskiya ne shi yasa da cikin rukunin imani da mala'iku da yawa mutane muna magana cewa imani da mala'iku amma ba mu san me yasa ya zama cikin rukunin imani ba. Imani da mala'iku ya zai ma rukuni ne na imani saboda idan aka cire mala'iku a cikin tsarin imani to kutub da za su biyo baya da manzanni duka za su wargaje saboda su ne 'yan saƙo daga wajen Allah SWT zuwa bayansa, su ne waɗanda Allah SWT yake umurta su yi abubuwa a bayan ƙasa. To idan dole ne sai mun yi imani da su, shi yasa kuma Allah SWT ya faɗa mana waɗanda za mu yi imani da su a dunkule da kuma waɗanda za a imani da su a tafsir. A dunkule mala'ikun Allah SWT ya faɗa mana cewa la ya'suna Allah ma amarahum yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba gajiyawa, ba su wato suna saba wa Allah. Kuma yace in ku kun yi istikbar fa istakbaru falladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. Don haka su mala'iku an faɗa mana cewa ibada suke yi tutur, dodar ba su da wani abu wanda suke sai ibada. To general kenan. Sannan akwai wasu mala'iku waɗanda Allah SWT ya keɓance da wasu manya-manyan ayyuka waɗanda kamar Jibril mun san shi da wahayi kuma shine jagoran duka mala'iku. Sannan akwai Israfil wanda Allah SWT ya aje shi domin shi zai yi busa ta mutuwa da busa ta tashi daga kaburbura. Sannan akwai Mika'il wanda shi Allah SWT ya wakilta da arzikan bayi da arziki da sauransu waɗanda za a saukar da ruwan sama da waye da sauransu. Wayannan su ne Allah SWT ya faɗa mana a dunkule. Wasu ya faɗa mana akwai malakul jibal wanda aka wakilta da duwatsu wanda wata rana da musulmi je ta'if ba su karɓi ibadar shi ba, ba su karɓi da'awan shi ba, ya nemi cewa idan an ba shi dama ya haɗe musu wato duwatsunan da ke gefen ta'ifa domin su mutu sallallahu alaihi wasallam saboda tausayi da jinƙai da rahama na shiga al'umma yake cewa a'a ina fata Allah SWT ya fitar daga tsotsonsu wato inda za su bauta wa Allah SWT. So wa'annan mala'iku ɗin manya-manya da wa'anda hafaza wa'anda suke rubuta ayyukan bayi da wa'anda suke kula da ƙur'ani duka Allah SWT ya faɗa mana su, amma a dunkule imani da cewa akwai su kuma Allah SWT yana umurtantar su zartar da abin da yake so, wannan rukuni ne na imani. Imana akwai wani lokaci da ke so ka yi akan abin da ya shafi sunan mala'iku. Yanzu a cikin magana ta ce misali akwai malakul jibal, akwai malakul maut, akwai jibril, ka faɗo dan su da sunayen su, su kuma ka faɗi aikin su ne misali. Kuma mu idan ka duba a misali a ƙasar Hausa ko kuma a duniya baki ɗaya ga misali ana faɗa waɗansu sunaye ana jingina ga mala'iku, misali a ce Azra'ilu misali. Wannan shin waɗannan sunayen sun inganta ko kuma shin ya dace kawai mutum ya ɗauko suna misali ya ce wai suna ne na mala'ika ko ba tare da wani nasi ko na kamar yadda ka sani ko a dan adam baya halatta ka jingina wani suna sai sunan da ya tabbata zuwa gare shi ko da kaji masu kallon mu da fatan kwanan kalau kuma za ku je ku sha ruwa mu ki kafa da mu da ci gaba da jin tattauna da muke da shi Hanafi a Jibril a cikin shirin nan naku na sanin Allah ku kasance lafiya sai mun dawo.